wanda ko ni a matsayina na kansila zan iya so sololi guda 50 ma zan iya sowa in saka a mazaɓata. So amma dai abinda za a gwada a ce wannan dan majalisar tarayya kai magana ta gaskiya abinda honorable yayi amani da bindawa ko dan majalisar jiha yayi wannan abin za mu kira shi da ya kasa. To ya zai yi takara? Ai bai yin takara wannan. Mutumin da ya rusa al'amuran shi, ya rusa al'amuran yaran shi. Duk mutumin da ya runguma ya tafi da shi, babu wanda zai iya kawo maka mutum 50 a mazaɓar shi. To ta za ka je ka takara? Takara ana yin ta ne ga mutumin da ke mutunta al'umma, mutumin da ke sanin ya kamata, mutumin da ke ko da yaushe yana cikin al'ummar shi. Amma ina tabbatar maka mai mutunci a wurin shi, mai mutunci wanda za a mutunta, to shine wanda zai iya yin kwana 30 bai yi magana da shi a waya ba. Shi ne mutum mai mutunci a wurin. Shinkafar da yake rabawa ta azumi da sallah da yake badawa rabin buhu ne. Kamar ni ina kansila yanzu ka dauki buhu mai cin tiya 6 ko 7 ka bani, mutum nawa zan ba ita? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Usman Darda'u Hamceta, kansila mai wakiltar mazabar Hamceta a karamar hukumar Mani, kuma deputy leader na Mani local government. Abin da ke tafe da ni wannan kafa ta mobile media crew, na zo ne don mai da martani tare da kuma yin nasiha ga dan majalisar da ke wakiltar karamar hukumar Mani da Bindawa a majalisar tarayya ta Abuja, ganin yanda ya zo ya shiga media yana kalubalantar mai girma gwamna kan yadda aka yi zaben fitar da gwani na primary election wannan wanda ya wuce. So na yi mamaki matuƙa yadda na ji dan majalisar tarayya yana magana cewa mai girma gwamna baya mutunta mutane, wannan wanda kuma ba halin mai girma gwamna bane. Ina ga an yi gwamnoni da yawa a jihar Katsina, amma ina da tabbaci da yaƙini babu gwamnan da ke da alaka da ƙananan 'yan siyasa kamar mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Radda. Amma abun mamaki sai gashi dan majalisar tarayya Honorable Ahmad Yusuf Dore yana magana cewa ba mai girma gwamna bai mutunta mutane, kuma ba a mutunta mutane a cikin wannan yadda aka gudanar da zaben primary election ba, wanda ba haka bane ba. Mai girma gwamna ya ba da umarni cewa shugabannin jam'iyya da stakeholders su je su zanna su fitar da 'yan takarkari. So an yi wannan. Honorable Ahmad Yusuf Doro magana ake ta mutunta mutane, kaiwa ka mutunta? Baka mutunta kowa ba. Saboda ka yi primary election ka ci zaɓe a 2023, mutanen da duk suka taimake ka wa kai mutunta? Babu wanda yake mutuntawa. Ai ba maganar rashin adalci ba, dama shi bai yi niyyar ya nemi tazarce ba. Saboda inda ka yi niyyar neman tazarce, ai zaka mutunta al'umma, zaka yi masa ayyukan a zo a gani. Saboda haka magana ta a ce an nuna rashin adalci, ai ba rashin adalci bane. Rashin adalci ne ya zo ya zanna da stakeholders da shugabannin jam'iyya su zanna su hidda shi a matsayin dan takara. Wannan ba in aka kai mai girma gwamna ya gani ya zai, dole ya bari mutane suka zabe shi. Amma dama ya shekara 4 yana wakiltar mu a majalisar tarayya, an yi duk abin da aka yi dan a ga ya ci zabe, kuma mun yi har Allah ya taimaka ya ci zabe. Amma daga cikin mutanen da muka taimake shi, in kai lissafa mutane guda 10 da suka taimaki Ahmad Yusuf Doro, to ina ɗaya daga cikin su, saboda mun taimaka mashi ya ci primary election, kuma bai ci Mani local government ba, amma mazaɓata tana ɗaya daga cikin mazaɓin da suka taimaka mashi ya ci secondary election a lokacin babban zaɓe. Amma har ya zuwa yanzu babu wani abu da ya yi na a zo a gani a wannan mazaɓai da kuma sauran mazaɓinmu da ke akwai. Kuma ina tabbatar ma ɗan jarida, a ce ni ina matsayin kansila yau in ayyana cewa na bar jam'iyyar APC a yanzu, to ina tabbatar maka shugaban jam'iyya sai ya bi ni. Duk wasu muhimman mutane da a APC sai sun amince sun bi ni saboda kyautatawa da nake yi musu. Takaicin rashin takara ya ɗauka cewa mai girma gwamna shi zai bashi mulki, amma kuma shi gwamna kuma shi kanshi wurin Allah yake neman nashi mulkin, ba wai wurin wani ba. Ba zai zauna dan yana gwamna bai ce na dogara cewa sai shugaban kasa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu shi zai bani gwamna ba.
Allah ke badawa, kuma shi ya bashi, kuma shi zai bashi da gaba da ya nema. So amma bai mutunta mutane ba. Ina tabbatar maka babban laifin da dan majalisar tarayya yayi wanda ubangiji ba zai taba kyale wanda ya zalunci wanda ya taimake shi ba. To babban laifin da ya fara yi a siyasa, akwai tsohon dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Mani Honorable Aliyu Sabiu Muduru. In yanzu zaka tambayi Aid menene laifin Aliyu Sabiu a wajen shi, bai sani ba, amma shine mutum na farko da ya taimake shi, wanda taimakon saboda kujerar shi ta Ahmad Yusuf Doro shi ya sacrifice din kujerar shi, ya haƙura ya faɗi zaɓe, amma kuma ga zaben shi ya fita ya taimaka. Duk duniya ta ga yanda Aliyu Sabiu ya hau mota yana ta ihu domin Aid ya samu nasara, amma shine mutum na farko da aka fara yadda a wannan tahe. Amma ina tabbatar maka duk mutanen da suka taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Duka Umar da, babu mutum kwara ɗaya da cikin wannan shekarun uku yau ya fito ya ce ya barranta kanshi da mai girma gwamna saboda na taimake shi bai taimake ni ba. Babu shi. A matsayina na dan jam'iyyar APC, mu da muka yi zama, tunda da ni aka zauna, ina cikin stakeholders na Mani Local Government, muka zauna muka fidda 'yan takarkari guda biyu. Na farko ita Hajiya Jamila Abdu Mai Goyo, sai Ahmad Saleh Junior. Su muka ce muka je muka kai mai girma gwamna, muka ce wannan mutanen duk wanda aka bawa wannan kujera ya cancanta, kuma za mu yi kokari mu tallata shi 100%. Kuma daga baya aka zauna, stakeholders mu suka je suka sake zama da mai girma gwamna, suka ba da shawarwarin cewa ga abin da ya kamata a yi, ko mai girma gwamna ya haƙura, ko da yana da tunani, saboda an ayyana Ahmad Saleh Junior a matsayin dan takara. Daga baya kuma aka zo aka abun nan, saboda haka mai girma gwamna ya haƙura, ya aje interest din shi, ya ɗauki interest din da al'umma ke so. Saboda haka kaga nan ai ba a buƙatar a ce an nuna rashin adalci. Jam'iyyar APC haɗe take a ƙaramar hukumar Mani da Bindawa, saboda 'yan Bindawa haɗe suke jam'iyyar APC, Mani haɗe muke jam'iyyar APC. Saboda haka babu wani dalilin da za a zo wani ya ce ko an yi rashin adalci, ko an ba a kyautata ba, ko ba a mutunta shi ba. Ba maganar rashin mutuntawa anan. Mazaɓata tana ɗaya daga cikin mazaɓin da suka bashi gudunmawa 100%. Mun zaɓe shi a primary election wanda delegate suka yi. Duka delegate ɗin guda 5 na mazaɓa sun zaɓe shi. Amma tun daga abubuwan da aka yi, banda block ƙwara ɗaya, shi ma wani yaron shi da ya zo caye daga Qatar Foundation ya samu abin nan ɗin. Aka zo aka yi block ɗaya na makaranta, aka yi masallaci guda ɗaya, wanda kuma daga jikin symbol ɗin mun ga cewa symbol ne na Qatar Foundation ta gina masallacin, amma kuma block ɗin ƙwara ɗaya an gina shi a wani wuri wanda kusan bayan da bumi ba, ya je cikin daji, ya je ya gina block wanda ba lalle ne makarantar nan ta yiwu a wannan wurin ba, amma saboda irin yanayin yadda yake, tunda yaron shi ne ya zaɓi a yi shi cikin daji. To ni dai bangaren samun aiki, akwai wasu mutum biyu da na ji labari an samu masu ofa. Daga baya kuma na fahimci yaran Aminu Ashir ne, tsohon dan majalisar da ya gada, yaran shi ne. Saboda haka inda shi ya samo ofai, ai kamata yayi a ce cikin yaran shi wanda suka taimake shi zai dauka ya ba wannan ofai. Amma maganar ayyuka na raya ƙasa babu. Abinda za a ce a gwada, to za mu iya cewa kamar ni yanzu a mazaɓata, ni ma an kawo sololi guda 10, wanda ko ni a matsayina na kansila zan iya so sololi guda 50 ma zan iya sowa in saka a mazaɓata. So amma dai abinda za a gwada a ce wannan dan majalisar tarayya, kai magana ta gaskiya, abinda honorable yayi a Mani da Bindawa, ko dan majalisar jiha yayi wannan abin, za mu kira shi da ya kasa. To ya zai yi takara? Ai zai yin takara wannan mutumin da ya rusa al'amuran shi, ya rusa al'amuran yaran shi. Duk mutumin da ya runguma ya tafi da shi, babu wanda zai iya kawo maka mutum 50 a mazaɓar shi. To ta za ka je ka takara? Takara ana yin ta ne ga mutumin da ke mutunta al'umma, mutumin da ke sanin ya kamata, mutumin da ke ko da yaushe yana cikin al'ummar shi. Amma ina tabbatar maka, mai mutunci a wurin shi, mai mutunci wanda za a mutunta, to shine wanda zai iya yin kwana 30 bai yi magana da shi a waya ba. Shine mutum mai mutunci a wurin shi. Amma in kana gaban shi, in yanzu aka kawo wani abin nan, zai ce maka wane, ka je ka gabatar da kaza, ka je ka gudanar da kaza, za a yi kaza. Baka da mutum ɗaya da zai iya bugun gaba ya ce yau in na zannar da honorable na gaya mashi gaskiya zai ɗauka ko zai abin nan. Amma mai girma gwamna, mun gani yanayin yadda ake gudanar da abubuwa,
ko ni din nan mun taba haduwa da mai girma gwamna da shi kafin a yi zaben 2023 mun haɗu da mai girma gwamna da shi. Mai girma gwamna yake ce honorable ina ka san wannan, ya ce ranka da ai na san shi, sai yake ce mashi to da shi zaka tai Abuja ko nan zaka bar mu shi, sai ya ce ai ranka da wannan ba a nisa da su in ana irin wannan. Amma tunda ya zama dan majalisar tare, ina tabbatar maka sai shari'a in abin da ya shafi al'umma ma in mun buga mashi baya ɗaukan mataki, komi sai dai a ce za a yi. In fact in gaya maka yanzu haka akwai chairman party, shugabannin jam'iyya da kowannensu yana bin shi mota, wanda shi da kanshi ya zaunar da su, wanda ni ina ciki a lokacin, ina shugaban jam'iyya lokacin da muka taimake shi ya ci zaɓe, ya tara mu 14 ya ce to na yi alƙawarin zan ba ku mota, zan kuma kai wasu umara daga cikin ku, saboda haka wanda ke son mota ya zaɓi mota, wanda ke son umara ya zaɓi umara, zan kai shi. Saboda haka muka zauna muka yi shawara, muka ce to bai kamata mu ɗauki umara wanda muna da bukata, kila mutum na da bukatar jari ko wani abu, amma in aka baka mota kila ka haya da ita ka samu abin nan. Amma ha inda muke yanzu mutum 3 ya canka daga ciki ya ɗauke su ya kai su umara, amma mutanen da aka yi ma alƙawalin wannan motai gashi ana kusan lashe shekara 2 da yin wannan alƙawalin, amma har yanzu ba magana cika alƙawalin kuma ba magana mai daɗi. To haɗin kai da kusan za mu nema ga shugabannin jam'iyya, duk da tun da ya tafi ya ce ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyar APC, babu wani sahihin mutum da za ka ɗauka ka ce idan babu wane ba za a iya cin rumfa kaza ba. Duk mutanen da suka bi shi dama wa'anda ke rubuce-rubucen iska ne a media, ba su ganin mutuncin mutane, ba su mutunta kowa, saboda haka shi ya sanya su kaɗai ne suka bi shi, amma baka iya sanin sahihi. Ni nake gaya maka, na ce maka ko da ni da nake kansila to ina ayyana ficewa daga jam'iyyar APC, ina tabbatar ma sai na ce da shugaban jam'iyya na mazaɓata. Amma shi kansilan mazaɓar shi ɗan APC ne, kuma yana jam'iyyar APC har gobe, ko mai girma gwamna zai zaɓa ko mai girma gwamna zai tallata. Shugaban jam'iyyar shi na mazaɓar shi ɗan APC ne kuma yana APC. Duk wani sahihin mutum da ka sani da wani wanda zai faɗa a ji har yanzu yana jami'ar APC. Saboda haka kiran da nake yi ga al'umma, maganganun shi ba yanzu ya kamata ya yi magana ba. Lokacin da muke ta caccaka shi ya ƙi ma al'umma aiki, ya ƙi ma al'umma abin da ya kamata, a lokacin ya kamata ya fito ya yi magana, ya ce ku yi haƙuri. Ko da yake akwai lokacin da caccaka ta yawa, sai ya ce mai girma shugaban ƙasa ne bai ba su kuɗaɗe na constituency project ba, wanda mun san ba haka bane ba, saboda akwai 'yan majalisu da yawa. Muka kawo mishi misali tun anan take, muka ce to me yasa wani shi yayi kaza, sato sai ba sato sai ba, daga dai Abuja aka bashi. Saboda haka me zai hana kai ka je kai ma a baka? So abubuwan da ke akwai, magana ta gaskiya, ina roƙo ga mai girma gwamna da ya yi haƙuri, ya kau da kai, ya kuma ba mu dama. Idan Allah ya kai mu muka ci zaben 2027, za mu tusa Hajiya Jamila Abdu Mai Goyo gaba. Duk wani constituency project da aka yi daga 2023 zuwa 2027 sai mun ganshi, kuma mu tabbatar shin an yi ko ba a yi ba. Saboda haka in ba a yi ba, kayan al'umma ne, ya taya nemo sai kawo ma al'umma kayansu. Jam'iyyar APC ita za ta ci zaben Bindawa, jam'iyyar APC ita za ta ci zaben Mani. Saboda haka magana ta a ce manyanmu, dattawanmu suna ɗauka suna maida mashi raddi, ni ina kira a gare su, mu ne 'yan bana bakwai daidai da shi. Tunda yana ganin shi ɗan bana bakwai ne, abokinmu ne, yana ganin zai iya, to mu ne daidai shi. Saboda ina tabbatar muku, ko wakilin rumfa idan suka zauna da honorable ya sai ya kure shi, ba ma maganai kansila ko shugaban jam'iyya ba. Wakilin rumfa idan ya zauna ya tambaye shi, saboda baya da abin da zai nuna, shinkafar da yake rabawa ta azumi da sallah da yake badawa rabin buhu ne. Kamar ni ina kansila yanzu, ka dauki buhu mai cin tiya 6 ko 7 ka bani, mutum nawa zan ba ita? In ka dauka kuma a kowace mazaba bai wuce ba mutum 3 ko 4 ba, tiya 3. Mu kuma da ke manya ana ganin cewa mu ne manya, mu za a ba tiya 6 ko 7. Saboda haka wannan ba wani abu bane. Muna kira ga al'umma da su fahimci cewa akwai wani kullici da yayi cikin ran shi na cewar
zai iya ɓata sunan mai girma gwamna idan al'ummar jihar Katsina, insha Allah wannan ba za ta faru ba. Kuma ina kira ga manyanmu da ke maida mashi raddi da ku yi haƙuri, ku kyale mu da shi, mu ne daidai shi, saboda da mu yake, tunda mu muka yi mashi wahala, mu muka zaɓe shi, kuma bai mamu komi ba.